Karen bana ke maganin zoman bana. Yau ba ni da ko sisi, ko kayan waye na samu yanzu ya ɓaci. I tell a nigga don't dick ride, don't blink ride, leave it to the double thick thighs, twin sisters. Drop it down and wobble, wobble up, mommy boot it up, she get down and gobble, gobble up, cause my money up. Kaga wani wawa. Ɗan sholi ne. Wawa. Na ga tun da muka fita shiru ne. Yau ba labari kawai haba. Yau ai shiru ne wallahi. Ya abu bai min kyau ba wallahi. Gara ma in ci gaba da abin da zan yi. Ai yau kawai zai yani. Gara ma ni bai ko na data ba wannan. Allah kai mu ba. Zan samu ma in kira yayi. Amma ba saboda kawai garin ne. Yau da dai nama. Komai dan musta. A gani ma wani kotu. Kuna gani na.